Jama'a musulmi, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 12 ga watan 10 shekara 2019 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma yau ne za mu kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 80 daidai. Kuma kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, wanda aqida ta shine Qur'ani. Al-Qur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin musulunci. Amma duk sauran littattafan hadisi da na fiqihu da na tarihi dukkan su ba su da alaka da addinin musulunci, irin su Bukhari da Muslim da Muwatta da Tirmidhi da sauransu. Kuma maganar da ake ta ɗaukar hankalin jahilai cewa ai hadisan nan suna fassara ayoyi ne, shi yasa muka kawo shirin nan mai taken hankali shine gani. Muka ce duk asabar bi iznillahi ta'ala za mu kawo hadisi ɗaya, mu kawo ayar da wannan hadisin ya karyata, sai mun yi sati 100 da yadda Allah. Yau kuma muna sati na 80. To muna cikin shirin sadda muka yi na 70 sai muka jana cewa ai waɗannan hadisan muna kawo su cikin Bukhari da Muslim ne, ba mu kawo cikin littattafan ɗariƙa ba. To a babi na ilimi kuwa Bukhari da Muslim duniyar ilimi ta yadda da su, domin da su ahlus sunna ke bugun gaba, kuma ɗariƙan ma sun yadda da shi. Amma tun da haka ne sai muka ce to bari mu je constitution na ɗariƙai mu yi shiri 10 daga na 70 har zuwa na 80 daidai, za mu yi shi a cikin littattafansu. Muka ɗauko al-majmu'atul mubaraka mun yi a jawahirul ma'ani da hayatul islam da kuma al-majmu'atul mubaraka. Majmu'atul mubaraka shine za mu yi shiri 3 a cikinta. Mun yi shiri 1 2 wato na 78 yau da na 79, yau cikon na 80 za mu kawo ƙarshen bayanin da ke cikin al-majmu'atul mubaraka. In ba a manta ba, a shirin da muka kawo na littafin na farko mun kawo labarin wannan mutumin mai karanta wani istighfari wanda aka ce bai da aiki sai shan giya da caca, bai da aiki sai zina, bai da aiki sai neman mata, sannan bai sallah bai azumi, amma dalilin karanta wannan istighfari da yake duk shekara a cikin watan Rajab, dalilin haka Allah ya gafarta masa. Sannan 'yan matan aljanna suka zo wurin kabarin shi, sannan annabi aka mashi wahayi ya tayi wajen jana'izar shi da dai sauran bayanan da suka gabata. Har manzon Allah wai ya zo kofa gidan mata ya tambaye ta me yake karantawa, kuma ta yi bayanin abin da wannan mutum yake karantawa. Wai sai annabi dalilin haka ya tambaye shi, ya ce ta karanta. Bayan ta karanta wai sai ya ce sayyidina Aliyu ya rubuta abun, shi kenan ya koma hadisi. Kenan annabi yana ansa sako daga wurin wani wanda ba Allah ba. To ga ƙarin bayanin da wai manzon Allah ya yi akan wannan abu da ya ansa wurin matai. Ya ce man qara hazal istighfar, duk wanda ya karanta wannan istighfari, banallahu lahu 80,000 qasrin, wai za a gina mashi bene guda 80,000 cikin gidan aljanna dalilin wannan istighfari. Sannan 'yan matan aljanna za a bashi, gashi nan a rubuta su ma guda 80,000. Sannan kuma aka ce man qara'a hazal istighfar fi umrihi 4 marratin wa anna Allah ta'ala yudi sawaba Makka wal Madina. Wai duk wanda ya karanta so 4 a rayuwarsa, duk ladan wanda ya taba zuwa Makka da Madina za a dauki ladai a bashi. Sannan kuma za a turo mala'iku su taho wurin jana'izar shi, shine alfa malakin yamshuna fi janazatihi wa yastaghfiruna lahu wa yusahhilu Allahu alayhi su'ala munkarin wa nakiri wa yaftahu Allahu lahu fi qabrihi baban ila aljanna wa tatil hurul in. Wai duk wanda ya taba karanta wannan istighfarin, to za a bude mashi taga cikin kabarin shi daga aljanna. 'Yan mata aljanna su rika kawo mashi ziyara, yana ta harkokin shi. Kuma ranar tashin alkiyama, wa idza qama min qabrihi, idan ya tashi daga kabarinsa yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, yakunu wajhahu adwa min al-qabr, shine min al-qabr, fataqulu ahli al-mahshar hadha nabiyyun mursal aw malak. Wai zai tashi fuskar shi na wani irin fari, wai tana yin fari kar yadda kasan wata. Wai shine taron kiyama za su rika tambaya, wannan mutumin mala'ika ne ko ku wani annabi ne ma'aikin Allah? Sai a ce a'a, bawa ne daga cikin bayin Allah. Kawai shi abin da ya taba yi, ya karanta wani istighfari ne, sunan istighfarin sayyidul istighfar. Wai bai yuqal, sai a ce bawan Allah ne kawai wanda Allah ya girmama shi. Wa yasiru ilaihi babil janna fa yadkhuluha bi ghairi hisabin, sai a bude mashi kofa aljanna ya shige ta ba tare da an mashi hisabi ba. Wai dalilin wannan istighfarin ba za a yi maka hisabi ba kwata kwata. To saboda tsabar rashin adalci, ni kuma Yahaya Masussuka da al'ummata, idan muna karanta Qur'ani kadai sai ka ce tunda Qur'ani kadai muka rike mu 'yan wuta ne. Amma mai karanta wannan istighfarin shi kuma ka bashi aljanna, har ma ka ba iyayen shi koda 'yan wuta ne.
duk da yana shan giya yana caca bai taba sallah bai taba azumi ba. Mu masu karanta Qur'ani muna sallah muna azumi kuma annabi bai da wani littafi duniya sai Qur'ani. Duk wanda ya ce mai karanta Qur'ani zalla ba musulmi bane to tashin farko da annabi Muhammad yake. To yanzu ka gaya mana wannan bayanin ya nuna cewa wai annabi yana an so sako daga wurin wata mata dan giya. Allah kuma ya gaya mana shi annabi daga wurin Allah yake an so sako kai tsaye wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin ali. Ya kuma ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Sannan annabi ba ya bi wata mata ko ya bi wani dan giya yana zuwa yana mashi wadanci ba. Allah cewa wa in tudiu wa in tudiuhu tahtadu. Allah ce duk duniya in kun bi annabi to sannan ne za ku shiru. Da haka kenan annabi shi ake bi ba wani yake bi ba. Idan annabi ya aikata abu to bai aikata shi sai da umarnin Allah. wa ma yandiqu anil hawa. Annabi bai magana ta sare kuma in annabi na raye duk wanda ya laihi duniya to wurin annabi zai je annabi ya roƙa masa Allah. Allah ya yafe masa. Shine walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wa taghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Kaji shi Allah yana ansa aikin yadda annabi ya ce ayi ne kawai. Annabi shi zai roƙa maka Allah ya gafarta ma ba wani mutum ya saba ma Allah annabi ya tafi wurin sa ba. Kuma in tajtanibu kaba'ira ma hauna anhu. Allah yayi magana sai ka nisanci manyan aiki sannan ka je aljanna. To shi ba an ce har ya mutu bai tuba ma shan giya yake. To ita ko aljanna da aiki ake shiga ta haka Allah ya gaya mana wa tilkal jannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malu. Allah ya ce ita aljanna an gadar muku da ita ne sababiya aikin ku. To gashi mun kawo bayanai da hadisai da komai wanda ya shafi dariqa har constitution din nasu jawahirul ma'ani mun kawo shiri guda 10 tun daga na 71 yau gashi mun zo daidai na 80 daidai. To akwai dalilin da yasa kuka ga ba mu damu da dauko littattafai irin na dariqa da sauran wannan kwamacala na fikihu ba. Saboda su haukan da ke ciki ko mahaukaci ya san ƙarya ne. Shi yasa muke daukowa cikin manyan littattafai waɗanda aka dan sa dan hankali ma ka dan wurin yin su. Irin su Bukhari da Muslim da Muwadda duk da ƙarya ke cikin su to amma su an dan sa dan tunani. Amma littattafai irin waɗannan na dariqa shi yasa bana kawo su dan na san haukan da ke ciki jahili ma ya san ƙarya ne. Aqulu qawli in akwai kuma wani malamin da zai gaskata man littattafan dariqa ko na izala ko na shi'a ko na naqashbandiya ko na kowane mai aqida duniya bayan Qur'ani ina neman sa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.